masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda. A tsorace ta farka, to anan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Ta ga mutum da kayan dogarai ga rawani. Ihu ta kurma gaba ɗaya masu tsaron faɗin suka taho za su shigo. Wani tsalle Fuzel ya ce dallani ne Fuzel. Ta da faɗawa toilet ya saki. Aiko sai ga masu tsaro mata sun faɗo ciki. Muna ta sauke ajiyar zuciya tare da furta. Wallahi tsorata ne, wani mafarki ne, ku je kawai. Juyawa suka yi tare da ficewa lokacin Fuzel ya fito. Yana magana da raɗa. Ki dinga sawa rumki sai ki zauna kofa a buɗe. Wannan ta ce, kai fa ka ce min na bar kofa a buɗe. Za ka zo koyaushe. Kofar ya je ya rufe mana tana ta masa dariya ta ce Tanko sak. Zan mare ki, ni ne Tanko? Yanzu ya za a yi kenan. Angon cewa fa zan yi. Manar ta haɗe rai. Ni Allah ba yau ba, ba ni da lafiya. Fuzel ya ce ai idan kin ga yau na fasa abin nan sai in gawa ta aka fitar. Text ɗin Amir ya gani a waya ya ce Ummi ta fito. Bata yadda fa da kai ba, ga ta nan a hanya. Amir ma ashe yana da nasa CID din akan Ummi. Fuzel ya ce ki tashi a toilet za a yi. Manar ta ce so kake ta shigo ta gabana nan ka je ka ɓuya. Fuzel ya san kofar a kulle take ya rungume mana. Ya ce wannan masifa da nake ciki. Allah ka mana maganinta. Kafin mana ta yi magana ya riko ta. Jikinsa ya fara rawa. Hankalinsa ya tashi. Kawai a cikin tsananin bukata yake. Rigar jikinta ya zare mata. Wannan tsoro ya bata inda yake wani mazari. Hankalinsa ya fita daga jikinsa. Sura Manan kyakkyawa ta bayyana. Rigar dogare ya zare ta da jifa da ita daga shi sai boxers. Wannan ta ga kirji mai kyau mai daɗi. Ta fara shafa masa hankali. Muryarsa na rawa ya ce ba abin da zan miki yanzu ki nutsu. Ki sa na ji daɗi. In dai biki min komai ba sai na yi yanzu. Manan tana jin haka ta ce irin abin da kake min ya ce ya. Manan ta ji sauƙi ya zo ba abin da za a mata. Ta dage ta da ture Fuzel da hannayenta. Bai da wani ƙarfi ya kwanta a gefenta. Ta da rufe ido ya ɗaga kai sama. Yana kallon sama. Shi kaɗai san me yake ji a jikinsa. Idansa ya yi ja duk haskensa ya rini. Manan ta ce kwantar da hankalinka yanzu zan fetse ka walla. Ta furta tare da ɗaure zuciyarta ta koma samansa. Manal daga ita sai fan ta kwanta ta yi balance ta saman Fuzel. Ta da furta yi loyi wai laushi take nufi. Kankame shi ta yi ta ce Allah jikinka daɗi. Fuskarta da ke saman ƙirjinta ta ɗago ta da matso da ita saitin fuskarsa. Tana kallon cikin idanuwansa cike da su. Shi ma ita yake kallo. Cikin wani yanayi na sha'awa da ƙauna. Hannu Manan ta sa saman ɗan sajinsa da gemunsa mai kyau. Gashi da laushi da wani santsi. Yana ƙamshi na musamman. Shafawa ta shiga yi tare da cewa kitso zan maka yau a gemun nan. Manan ta shiga masa kalaba a gemu. Sai da sai guda ɗaya ta murɗe ta sosai. Yanda ko za ta wari sai an taɓa. Dariya Fuzel yake yana shafa gadon bayanta. Light ya kashe bayan ta gama kitsonta. Ganin baya kallonta, muryar ta ragu. Ta fara masa wani salo tana goga masa dukiyar fulaninta. Zikar jikinsa gaba ɗaya ta tashi za ta daina ya ce, ci gaba. Manan ta ce da daɗi ne? Dama ka ji abin da na ji nima? Ya ce, ci gaba, yana limshe idanuwa ita ma haka. Ci gaba ta yi sosai yana jin wani irin azabar daɗi. Ya miƙar da ita zaune a saman cikin sai sa hannayensa masu laushi. Yana wasa da babs ɗinta manya da su ‘yan matasa. Manan ta ji daɗin wannan ma ta limshe ido. Ta da ɗaga kanta sama tana ballako masa girji. Sai ga alama ta fara tafiya. Magana ma ba ta yi. Zaune ya miƙe kawai yana kisan ɗinta yana sarrafa kirjinta yadda yake buƙata. Tuni ta manta da kunyar lokacin da yake yin abin. Sunan da Manan ta tanada ta ce sai ta haihu za ta raɗa Fuzel shi. Sai ga shi yau ta manta. Har ta raɗa masa Frinchami. Yana jin ta ƙyale ta ya dinga dariya a ransa. Kunnenta ta miƙa masa. Ta da cewa nan ma a yi masa nasa. Aiko ya shiga sa mata harshe a ciki yana ɗan hura mata iska. Wannan dariya ta kama yi ta ce Allah daɗi. Haka ta buɗe tafin hannunta ta miƙa mishi gefe. Ta ce Farida bai bai, mu mun yi nisa.
Idan ta nuna Fazil da yatsa a yi wa nan ma. An bebi ko shi babu nasa. Wai an bebi. Saman hancinta ta nuna masa nan ma ya masa nasa. Tana kwance flat yana sarrafa kirjinta. Bakinta ya danne da hannunsa. Ya ce Ummi fa maybe tana falo. Tunaninta ke kaɗai ce kike bacci. Aiko Ummi tana falon a zaune tana bacci. Tana farka ta nufi ɗakin Manal. Ta da murɗa handin. Ta ji gamgam da ki. Baka kofar ta shiga yi a hankali Fazil ya ce. Idan aka rusa min wannan ai mutuwa zan yi. Look kawai na yi releasing gobe na angwanci. Manal tsoro tuni ya kama ta cikin raɗa ta ce wayyo Allah. Kar ta duke ni. Ki daina sauraron kofar shan da ake nokin. Kawai ki min abin da zan samu nutsuwa. Ba abin da zai faru, trust me. Manal da ita ce okay, ta mai da hankalinta kan mijinta. Yana koya mata abin da za ta masa ya ji daɗi. Tana yi koyon da yake so. Ko wani ta kan nokin ba su ba. Ya ci gaba da jin daɗinsa. Yana sa Manal tana masa saukin hajiya babba. Yanda zai ji sweet yana koya mata tana aiwatarwa. Kamar dama ta iya. Motsa yake yi sosai abinda kuma nishin sau da wani kukan daɗi da kalaman soyayya. Bai fasa faɗa ba saboda ya san ko kunnen maciji ne da Ummi. Ba za ta ji ba. Maƙyaƙyatar daɗi yake yana cewa sunshine zan kawo. Manal bata tsaya ba ganin yana tsaka da jin daɗi. Dama Shukura duk ta wayar mata da kai kafin auren. Har novels ta bata ta karanta da littattafai na ilimin addini. Akan haka. A bakin Manal layar Liz ya ɗora shi ta ciki. Yana ta kallon Manal ya ga yadda za ta ji ƙyanƙyami ko ta zuba. Amma Manal da yake 'yar duniya sai ta shanye. Har da lashe lips ta ce daɗi man ɗo sukari. Rashin so suke sawa a ƙyanƙyami mutum. Amma idan ana son mutum, ai ba a ƙyanƙyaminsa. Dariya za su yi saboda Manal da ta ce daɗi man ɗo sukari. Da sauri suka toshe bakunansu da hannu. Fuzar wani shi da farin ciki yake ji. Jinsa yake yafi kowa a duniya. Jin daɗin yau. Hajiya ce ta ci gaba da buga ƙofa ga asuba ta kusa. Da sauri suka mai da kayan jikinsu Manal ta gyara bed ɗin. Fuzar ya shirya tsaf cikin kayan dogaransa. Har da naɗinsa ga kitson Manal a gemunsa. Cikin sif ya buɗe ta da shigewa abinsa. Sai da Manal ta tabbatar ba abin da za a gani na zargi. Sannan ta yi kalar bacci tana hamma da miƙa. Ta buɗe ƙofar tana limshe ido da ce waye. Uwarki ce, Ummi ta furta da sauri ta zube ƙasa tana ina yini. Yinin gidan ubanki. Sa'ar ki ce ni da zaki ajiye ni ina buga ƙofa. Yar masiyata. Cikin ɗakin ta wuce ta duba toilet. Ta ga ba kowa. Sannan ta fice ta ce kin ci sa'a ke ce. Dan na ɗaga miki ƙafa. Wallahi da wannan 'yar iska 'yar uwar ta ce da sai na sa an naɗa mata duka yau. Ta ja tsaki ta yi waje abinta. Duk da haka Manal ta ce Ummi ki yi haƙuri don Allah. Asuba ta gari. Ummi ko juyowa ba ta yi ba. Ƙofar Manal ta sa waki again. Fuzal ya fito tuni ya yakice kayan dogare. Ya sake watsarwa daga shi sai shot. Manal ta daka tsalle. Ta da ɗane suka maƙalƙale juna. Suna ta dariya da murna. Fuzal ya ce mu yi wanka da sallah sai bacci. Manal ta ce idan safiya ta aka kama kafa. Kar ki damu Allah zai rufa mana asiri. Baki san auren sirrin Allah ba ne? Shi yake kare mutum da kansa ya sirranta abu. Kin taɓa jin ana kama masu kwanciyar aure ma'aurata? Manal saboda kunya sai shi ɗaya ya yi wankansa. In yadda ta yi. Masu gyara far suka zo, amma ɗakin Manal a gargami. Sai inda yake a buɗe suka gyara. Bacci suke sosai sai wurin 11 AM suka tashi. Wanka da brush kowannen su yi. Ya mai da kayan dogaransa. Manal tana zaune a gaban miro ɗaure da farin tawul. Tana ta masa dariya. Wai ya zama tanko. Wuyanta zuwa bayanta yake shafawa yana ƙarewa fuskar ta kallo. Ta miro. Suna yi wa juna murmushin ƙauna. Fakar idan ta yi zame tawul ɗin ƙasa. Bobs ɗinta farare tas masu kyau suka bayyana. Da hannu biyu ya fara murza su. Hankalinsu ne ya fara tashi Manal ta ɗaura tawul ɗinta da sauri ta ce ka je please. Kar a kama mu komai zai kwaɓe mana. Ka yi haƙuri idan na gano fat ɗinka ne ma zan iya shigar min na zuwa ɓoye. Fuzal shagwaɓa ya fara wai ba zai tafi ba. Manal miƙewa ta yi tare da sa hijab ta buɗe ƙofar a hankali. Ta duba falo da sauran wurare ba kowa. Sun tafi karɓar karin safe wai. Da sauri ta faɗa Fuzal ba kowa. Ya ce na sani ai time nasu na karyawa ya yi. To je ka ba don ya so ba yana tafiya yana kallon Manal.
Haka ya buɗe ƙofar yana kamar ba zai tafi ba. Ta ce go bai. Hannu ya ɗaga mata yana dariya ya furta. Wanna see you as. Wannan ta juya masa baya ya ce shake it for me baby. Shi wani girgiza su gwanin sha'awa sannan ya tafi suna dariya. Yana fitowa daga faɗin ya sha uban naɗi. Kawai idonsa ake gani da gemunsa. Ganin dogarai da mata ku yangi ta ko'ina suna sintiri. Masu aiki suna da fama. Kowa da inda ya nufa. Gidan sarki ko ina sun sha flowers. Sai sheƙe gidan ke yi da ƙamshi. Wani dogari ne Isa ya ce kaga kamar sarkin gida. Na ɓangaren Hajiya babba. Wani mai suna Sale ya ce ai ni ma na ga yadda yake uban sauri. Kamar zai kifa. Wannan sai dai sarkin gidan na Hajiya babba. Tabbas. Nan take Sale ya kwala masa kira na Dabo, kai na Dabo. Saurin me kake haka? Zale yi kamar shine na Dabo. Ya rago hannu tare da furta sakon ta Brazil. Wa ummi da ke ta Brazil ake ce mata. To dogarai sai dai su ce ta Brazil ba sa faɗa daidai. Isa yana dariya ya ce wallahi na Dabo ne. Na san wannan saurin sai shi. Ya sake cewa da ƙarfi na Dabo shegen gora. Dan iskanci ai ko hannu ka ba mu gaisa. Fuzal kai ya girgiza. Aransa ya ce ana jawo min zagi wallahi. Wannan duk laifin ummi ne. Ya wuce falau-falau har faɗinsa. Allah ya sa faɗinsa baya barin ma'aikata ciki. Suna masa aiki. Za su tafi kuma 'yan kaɗan ne. Yana murna ruwa ta sha ya shiga falinsa. Sai ko ya ga ummi tana kallo tana tattara wasu takardu. Ɗago kai ta yi saboda mulki da ji da kai. 'Yan aikin ko kallo ba sa samu daga wajenta. Hakan ya sa ko kallon Fuzal ba ta tsaya yi ba. Ta ce dalla gidawo. Fuzal bai sanar maku kar ku sake shigowa faɗin nan ba. Wa me yasa ba kwa ji ne? Dole ne sai kun masa aikin banzaye da ƙiƙai. Komai aka yi da jaki sai ya ci kara. Fita a nan. Fuzal da sauri ya fice. Dama abin da yake so kenan. Yana fita kuma ummi ta fara baza hanci. Jin wani shegen ƙamshi na dogarin yake. Kamar ƙamshin ɗanta Fuzal. Fuzal ya yi nisa tuni saboda irin saurin da yake yarfa ɓangaren su Tanko. Bayan ya tura Amir Tek sai sauri ya zo ya ɗauke shi. Ba ƙaramin tafiya ya sha ba a gidan sarkin kafin ya isa wajen su Tanko. Kamar zai faɗi saboda nisa. Tun kafin ya ƙarasa Tanko ya fara na Dabo ashe za ka zo mana hira yau. Na Dabo sarkin sauri Allahu akbar. Fuzal hannu ya ɗaga Tanko saboda na Daban ma da suke kamanta shi da shi. Fari ne dogo ga sauran jaraba. Kamar zai tashi sama. Fuzal bai ƙarasa wajen su Tanko ba kar su tarfa shi. Amir ya zo da rantsatsiyar motar, Fuzal ya ɗauke shi suka fita. Tunda Fuzal ya shiga mota Amir yake dariya kamar me, har sai da suka yi fada sannan ya daina dariya. Gesa suka wuce, a can Fuzal ya canja wata shadda ta alfarma faratas. Ya tsula kyau, komai fari. Ɓangaren Manal ko kayan da Fuzal ya zaɓa mata. Wani shegen yan cikin na lefanta. Ɗinkin doguwar riga ce 'yar gaske, wani ruwan zuma, ta gama tsara 'yar kwalliyarta. Sama-sama, takalmanta silba mai ɗan tudu, haka mayafinta ma sai wayarta a hannunta, mai tsada da ya siya mata. Wasu mayin turarruka ta shafa tana cikin saka sarƙa da ɗan kunne. Wasu mai suka shigo su biyu ta da durƙusawa a gabanta. Raki ya daɗe barka da asuba. Hajiya babba ta ce a yi miki iso zuwa ɗakin cin abinci. Inda iya family na mai martaba suke hallara. Allah ya bada yawan rai gimbiya matar Yarima ɗan sarki. Manal bata saba da wannan ba ta ce ya sunan ku. Na ga jiya ma kun zo mu. Ranki ya daɗe mu biyu ne masu kula da ki. Suna na Saude wannan kuma Haulatu. Manal ta kalle su 'yan mata da su kyawawa ta ce to sunan ku amma ni ku daina yi mini wannan durƙusan dan Allah. Baki suka buɗe suka ce ai ya zame mana wajibi ne bayan da zamu yi. Mijinki ma haka baya so sai dai ku yi haƙuri. Haka tsarin yake. Manal ta ce shikenan miji. Saude tana gaba Manal na banta. Sai Haulatu a baya. Wai nan kariya ake bata. Saboda Manal ba a ɗauke ta komai ba. Shi yasa aka bata bayi guda biyu kacal. Bayan wasu nasu bayan barkatai ake basu. Kanta a ƙasa tana tafiya a hankali cikin faɗin na iyalan sarki. 'Yan gidan mata da maza suna ta wucewa ana kallonta. Kamar wata Ramadan saboda kyawun Manal. Gashi ta yi kyau ta yi shiga ta alfarma babu raini. Bad ne ɗan ubansu suka shiga cikin wani kantamewan falo na alfarma. Sanyi da ƙamshi ne ke tashi. Babu kujeru a ciki wani kafin ne mai tsadar gaske.
ga abubuwan ado da wasu manyan flowers na fata. Ya sho ado da golden abubuwa. Wani ta hango iyalai wasu manyan mazan, yayyen Fuzel da matansu da yaransu sun sha rawani. Wasu matasa sun sha wanka. Sai iyaye mata ga 'yan mata nan 'yan ƙarya. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda